uwa kar ku manta wanda suke sabbin zuwa wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Bari za ba ya kwaɗo ki alhaki don kai ne, kusa kwani ka doka alhaki don kai na, matan maza ka kira na alkawarin hutakkara kisinawa, amma maza alkawarin ba mata so mai santa. Kun san ba shi kuskuren magana ba, makarantar kuya sai ta bace da haushin gare, ɗaya maza da wani ya bace da haushin gwanja, ai gwanja da labira suka tare, in kin so mutum ki ba su tilalla, ku sake kishi sai ki ba shi kuraje, ina ita irkici da hanyar gwanja, da ƙasa hafi sakari bai bata, in kun zo ku sassaƙo mini bai ne, kun ce maganin ki ne shi kasawa, gwanja da nisa abuja zuwa ki sai mai jalli, don Allah ku ba ka ne masa kwai, da Allah ku gaci gami da iyawa, kusa na zo ku ba ku ma mai santa, da Allah ku kasa kara da gwanewa, na zo ku ba ni dan da kaso na, amma maza kulle ba ku ba ni in ba kaina. Yaro ba shi kumbura ga maya, ke ba shugaba addini, raƙumma sani madoka ilmi, abinda mallan yake gaskiya jiki daga kamu mai roƙo ba a ba shi sai ya roƙa, ina ni ka samu zake.